magajin gari kenan. Muhammad Aminu Madalla. Gadar kan wasu na da ɗan gaske. Don masu bukata su sha ta nan take. Dallatu daga dallatu. Samu da hanya kuwar batun keke. Muhammad Aminu Madalla. Na san mota tana gaban keke. Dallatu daga Kai dallatu. kamar zuwa shi akan yi wa aiki. Muhammad Aminu Madalla. Ga dallatu daga dallatu. Ai shi alaran ma kubar shi gun satu. Dallatu daga Ku dallatu. samu Muhammad Masari dallatu. Muhammad Aminu Madalla. Sako daga injiniya malumfashi ya ce ai batu na dallatu. Dallatu daga dallatu. Dan baba mai halin baba. Muhammad Masari ikon Allah da me kamar uba kenan. Dallatu daga dallatu. Dan babu mai halin baba. Muhammad Masari ikon Allah da mai kamar uba Na kenan. ce dallatu daga dallatu. Muhammad Masari madalla. Muhammad Masari ikon Allah da me kamar uba kenan. Dallatu daga dallatu. Allah ya kara dafawa. Muhammad Masari ikon Allah da mai kamar uba kenan. Sarki Allah ta ba shi ne farko shi ke isa da muryata. Dallatu daga dallatu. Mai sama Allah ka kara dafawa. Wakar gidanmu zangata. Dan baba mai halin baba. Allah dan isar aikin Allah, Allah ka kara yada ta. Dallatu daga dallatu. Manzon Allah Rasul tsanina, ruhin cikin jiki kenan. Dallatu daga dallatu. Dan babu mai halin baba. Muhammad Masari ikon Allah da mai kamar uba kenan. Ka kwana lafiya ka tashi limi a dangari nawa. Dallatu daga Ku dallatu. kai da Muhammad Masari dallatu. Murya na kara buɗewa. Dan baba mai halin baba. Dallatu daga dallatu dan amanar da ba ya sarewa. Dallatu daga dallatu. Muhammadu Allah ya kare dafawa ka addu'ar da zafi nan. Dallatu daga dallatu. Dan baba mai halin baba. Muhammad Masari ikon Allah da mai kamar uba kenan. Da farman baki gurin mai sara mai gani ya tantance. Dallatu daga Da dallatu. ka ga Muhammad da shi da abban shi dan za ka san akwai zance. Dan baba mai halin baba. Dallatu sama dallatu kasa wannan gare mu a ayace. Dallatu daga dallatu. Muhammad Aminu dan baba babu korafi kenan. Dallatu daga dallatu. Dan babu mai halin baba. Muhammad Masari ikon Allah da mai kamar uba kenan. Sarauta gadon sarauta inda mutunci ta kara dorewa. Dallatu daga dallatu. Dallatu daga dallatu muhimma ta kara ninkawa. Dan baba mai halin baba. Muhammad Aminu Bello Masari Allah muna ta godewa. Dallatu daga dallatu. Kai ne ka ba mu kai ne ka kara baiwa Aminu Turan nan. Dallatu daga dallatu. Dan babu mai halin baba. Muhammad Masari ikon Allah da mai kamar uba kenan. Ga sarkin ado kamar dawinsu ka binci mai yawan riga. Dallatu daga dallatu. Zafa sarauta ga ɗan sarauta nan kwanan da ya kamar langa. Dan baba mai halin baba. Allah shi ya baka dallatu dan tilas gyaɗa ta yi rauga. Dallatu daga dallatu. Ikon Allah ko ba a tada shi dukan ku za ku san wannan. Dallatu daga dallatu. Dan babu mai halin baba. Muhammad Masari ikon Allah da mai kamar uba kenan. In dai ga ka ba kwanan yunwa sai dai a so jiki rumbu. Dallatu daga dallatu.
jarumin gaske dole aiki a bar shi gumme shi Dan baba mai halin baba. da kun mai a bar watan kake kuma tifa gida ki dauya shi Dallatu daga dallatu. da akwai hasada akwai gashi in Allah ya baka shi kenan Dallatu daga dallatu. wanda Allah ya kare dafawa Muhammadu Masari ikon Allah da mai kamar uba kenan. magatan gari na kartuna sarki Allah ya kare dafawa Dallatu daga dallatu. wannan tsarin na raya yanki ne tilas mu kare godewa Dan baba mai halin baba. Allah bane da nufi da tafiyar da yayyanin kama Dallatu daga dallatu. tunda a ina kana ka ne kenan gaske shi ya san wannan Dallatu daga dallatu. dan babu mai halin baba Muhammadu Masari ikon Allah da mai kamar uba kenan. Ƙwarar ka tsanna baba masa rufani mai fada da idawa Dallatu daga dallatu. Katsinawa suna yaban babanmu ina ma a ce ya karawa Dan baba mai halin baba. Dan dai tsarin na constitution ne na yarda ba a karyawa Dallatu daga dallatu. To Allah saka ya kara sakawa Tukwarar da mana nan Dallatu daga dallatu. Dan babu mai halin baba Muhammadu Masari ikon Allah da mai kamar uba kenan. Ga iyaye gurin Muhammad mata tilas na zo da baitinsu Dallatu daga dallatu. Ga hajiya binta za ni gaida ta Murna na zo da ta masu Dan baba mai halin baba. Sannan ga hajiya Hadiza matar gwamna biki a fadar su Dallatu daga dallatu. Sannan ga hajiya zaki da masar ku amsa ku zo mu zauna nan Dallatu daga dallatu. Muhammad masar dan baba Muhammadu Masari ikon Allah da mai kamar uba kenan. Ga injiniya malin fashi Mijin shi ba na mantawa Dallatu daga dallatu. Shugaban kamfani na Muntasarar Allah za mu kara godewa Dan baba mai halin baba. Ta rasa girman lumfashi ku tafa ku kara tafawa Dallatu daga Ta dallatu. ji dan amana na gwamna ko gobe Dukan ku za ku san wannan Dallatu daga dallatu. Dan babu mai halin baba Muhammadu Masari ikon Allah da mai kamar uba kenan. Yayin gwamna suna ta murna ni ma tilas na nuna murnarta Dallatu daga dallatu. Farko ga Abdulkarim yana doki tilas na zo da yayata Dan baba mai halin baba. Ga Ibrahim yana ta murna har ma ga Aisha da murnar ta Dallatu daga dallatu. Sannan ga mu bi da ga Saude suna farin ciki kenan Dallatu daga dallatu. Dan babu mai halin baba Muhammadu Masari ikon Allah da mai kamar uba kenan. An yi nabi hanna na ta murna har da Abubakar ku duba dai Dallatu daga dallatu. har da Muhammad da Amma sun gamsu suna cikin nishadi dai Dan baba mai halin Da baba. babba da mamman Amira ma na nan ga Zainab tana nishadi dai Dallatu daga dallatu. Faru kwati da na gaida dan gauta daga gwamna shi kenan Dallatu daga dallatu. na gode Yawwa. Muhammadu Masari ikon Allah da mai kamar uba kenan. a ajallatin magajin gari Muhammadu Martaba ta da duk. a taka lafiya dan aminu mai sulke kana lokaci Dallatun magajin gari. Muhammadu martaba ta da Taka lafiya dan Aminu mai sirke kana na lokaci. ce dallatin magajin gari Ce Muhammadu Martaba ta da duk. a taka lafiya dan aminu mai sulke kana lokaci Dallatun magajin gari. Muhammadu martaba ta da Taka lafiya dan Aminu mai sirke kana lokaci. sama ba ya tanzar jalalu mai gauri kuma mai zamani Dallatun magajin gari. mai cuta zuwa yi gani sannan shi yake magani Muhammadu Martaba ta da duk. kanikin sarki na bai zahiri shi ne mai batini Dallatun magajin gari. da kullum
ba ta da Taka lafiya dan Aminu mai sirke kana lokaci. tsirar da abinci da ɗawa wanzo ka ci mu lafiya Dallatin magajin gari. wanzo na mijin Aisha da mijin Mariya Muhammadu martaba ta da du. sani da sahabbansa dole in na zo nan in san kuya Dallatin magajin can gari. da sunar ka ba zan faɗi ba ni cikin firgici Dallatin magajin gari. Muhammadu martaba ta da Taka lafiya dan Aminu mai sirke kana lokaci. ga masu gari fa irayen gari Muhammad Masadu wainar taki Dallatin magajin gari. wanda ya je da gudu ko da bayani na san tilan zai haki Muhammadu martaba ta da du. sarauta an yi naɗi ta na dusu injiniyan magirjan biki Dallatin magajin gari. Muhammad gawa garta kanan mai nuni ciki ga tsokaci Dallatin magajin gari. na lafiya ne kashe Taka lafiya dan Aminu mai sirke kana lokaci. daga kuce a jikin kociya a lallai kun ga hadiya hadu Dallatin magajin gari. magajin gari muna godiya ɗan yankin namu duk Muhammadu martaba ta da du. gaba da al'umma na yaban ka zanga bil jama'a sun haɗu Dallatin magajin gari. Dallatan magajin garin mu girma ya ishe lokaci Dallatin magajin gari. na gode Taka lafiya dan Aminu mai sirke kana lokaci. idan ka ji bugun tambari ina san irin naku ne Dallatin magajin gari. wai gada maka wai ga ta hauru ko ta ina mutanen ka ne Muhammadu martaba ta da du. kowa yana Muhammad Masadi ka ga shirin na Allahu ne Dallatin magajin gari. gani ma na shigo fada ka gaba wani mai mun tokaci Dallatin magajin gari. Muhammadu wani ta bata da Taka lafiya dan Aminu mai sirke kana lokaci. mai girma magajan gari na kalsina jinjinar ta aka ce Dallatin magajin gari. dan baka yi abin iya bawa kwarai kaɗan a ciki ne zan fayyace Muhammadu martaba ta da du. Dallatan magajan gari da kai mana ai nasarar ta wuce Dallatin magajin gari. Muhammadu Masari na godiya gwarzon wannan lokaci Dallatin magajin gari. Muhammadu Marɗin ta bata da Taka lafiya dan Aminu mai sirke kana lokaci. yanzu kallo ya koma kone zana tekun sarki in gaida shi Dallatin magajin gari. kaji mai katsinawa babban kuwa ya yi tsoka ya yi kashi Muhammadu martaba ta da du. ga dallatan katsina kuma ga dallatin magajiya ba mu shi Dallatin magajin gari. sarki allah ga ko gaba ko dan ya ga mu ci Dallatin magajin gari. na gode Taka lafiya dan Aminu mai sirke kana lokaci. game da wannan hausa aminu bello masari da bosin gada Dallatin magajin gari. ka fare ka ga guda biyu idan ka murza hudu ta kan zan gwada Muhammadu martaba ta da du. ka dallata ka tsina da ka bello mai silke fa'in jaddada Dallatin magajin gari. domin da uba ake yin ado musamman ma wannan lokaci Dallatin magajin gari. muhammadu wadda wata Taka lafiya dan Aminu mai sirke kana lokaci. ga injiniya zan kira shi domin yau na nasu ne Dallatin magajin gari. muhammadu masari ne dallata ashe komai da fulɗan ku ne Muhammadu martaba ta da du. mu tare sakiri malam bashi dukkanin nauyin wakar nasa ne Dallatin magajin gari. kaji dai amara iyayen biki su ma suna lokaci Dallatin magajin gari. muhammadu warni ta bata da Taka lafiya dan Aminu mai sirke kana lokaci. dallatu daga dallatu Dan baba mai halin baba. muhammadu masari ikon allah da me kamar uba kenan Dallatu daga dallatu. dan babu
masari madalla Muhammadu masari